Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwa yake tambaya shin ko ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan aka aihi yaro ana yi mai kiran sallah a cikin kunnan shi na dama, iqama kuma a yi mai iqama cikin kunnan shi na hagu? Amsar wannan tambaya ba inda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake ingantacce cewa ana yi ma yaro kiran sallah a kunne na dama, a yi mai iqama a kunne na hagu. Abinda aka rawaito abu ne wanda yake maudu'i, ma'ana magana ce ta ƙarya da aka jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam. A karanta littafin silsilatul ahadith ad-da'ifa da kuma irwa'ul ghalil na al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Haka riwayar da ta zo da cewa a takaita da kiran sallah kadai a cikin kunnen shi na dama, ita ma riwaya ce wadda bata kai labari ba, wato da'ifiya ce, bata inganta. Da haka dai wannan babin ba wani abin da yake tabbatacce ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.